Ƙungiyar Matasan Kano masu rajin ƙwato matasa haƙƙoƙinsu a hannun gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu a faɗin jihar Kano sun shirya gangamin miƙa kundin buƙatu na matasan Kano ga 'yan takarkarin gwamnonin jihar Kano, wanda aka yi wa laƙabi da Chartered of Demand. Ƙungiyar dai ta fitar da buƙatu aƙalla guda 10 da take buƙata ga 'yan takarkarin gwamnonin jihar Kano su aiwatar ga wanda ya samu damar lashe zaben 2023. Alhassan Haruna Ɗanbata, shugaban kungiyar Matasan Kano Advocacy Organization. A yau ne muka fara zagayawa wajen 'yan takarkaru na gwamnoni na jihar Kano na duka jam'iyyu. A yau mun zo wajen Malam Ibrahim Khalil na ADC, kuma mun zo mu kawo masa wannan chata, wato kundin bukatu na matasan jihar Kano, wanda ya kunshi abubuwa da yawa akan bukatu da matasan jihar Kano suke da shi akan wannan 'yan siyasa ko kuma 'yan takara da suka fito daga bangura da yawa. A cikin wannan kundi namu akwai bukatar a kafa mana wata ma'aikata ko ministry da zan iya cewa ministry for youth empowerment, self-employment, entrepreneurship and wealth creation. Ita wannan ministry in an kafa tan Allah da za ta yi maganin rashin aiki da yake damu yake addabar matasan jihar Kano. Sannan kuma akwai maganar cewa duk wani carve out ko wani ploti na ƙasa da aka bayar tun shekarar 2016 zuwa Mai 2023, muna da buƙatar wannan gwamna da yake so ya haɗin gwiwa da ƙungiyar matasan Kano sai ya tabbatar cewa ya bi wannan kadi, kuma an kafa wani panel da zai bincika domin a tabbatar cewa wane ne ba a yi akan gaskiya ba, kuma a kwace su domin a tabbatar cewa an dawo da talakawa abinsu. Na uku, muna da maganar Kano Citizen Joint Security Network, wanda magana ce da za ta taimaka a bangare na zaman lafiya da kare al'ummar jihar Kano, wanda tuni mun zauna da hukumar special service ta gwamnatin jihar Kano da mun tura gwamna takarda, kuma muna da buƙatar cewa ko da ba a gama wannan abun ba a wannan lokacin, in sabon gwamna ya zo muna da buƙata a ƙarasa shi. Sannan akwai dokar corporate social responsibility, wanda mun daɗe muna yin aiki a kanta. Ita muka yi amfani muka kai ƙarar kamfanonin layukan wayoyi da bankuna gaban Public Complaint and Corruption Commission, muka kai su ƙara gaban majalisar jihar Kano, wanda majalisar jihar Kano ta kafa kwamiti ƙarƙashin Honorable Musa Kore, wanda House Committee on Commerce and Industry, kuma ake bincika wannan kamfanoni akan maganar da muka yi ta ɗaukan 'yan asalin jihar Kano ayyuka a wannan kamfanoni. Muna so wannan doka a miƙar da ita domin ya zamanto cewa duk wannan kamfanonin da suke yin aiki ko suke zartar da kasuwancinsu a Kano, ya zamanto cewa dole sun bi doka wajen yin ayyuka na raya matasa da raya al'umma na Kano State kamar yadda suke yi a kudu. Kuma alhamdulillahi akwai maganar karatu. Mun nemi cewa karatu na kasashen waje na ɗalibanmu matasa da suke jihar Kano ya zamanto gwamnati mai zuwa dole ne sai ta sa shi a gaba, kuma yana cikin abin da muke so ya zamanto abu uku da za a mayar da shi muhimmanci. Sannan kuma muna da maganar buƙatar cewa ilimi daga tushe, wato daga firamare zuwa sakandare har zuwa jami'a da kuma kwaleji, ya zamanto kyauta ne ga duk ɗan asalin matashi na jihar Kano. Duk waɗannan abubuwa suna cikin bukatunmu da muke zamu mika wannan 'yan siyasa insha Allah. Cikin kundin bukatun da ƙungiyar Matasan Kano take bukata har da bawa matasa dama ana damawa da su a manyan mukaman gwamnati, da kuma tabbatar da biyan 'yan fansho haƙoƙinsu a faɗin jihar Kano wanda aka daɗe ba a biya ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Haisam, New TV Radio Online.